Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Barkanmu da sharuwa, fatan an sharuwa lafiya. Allah ya karbi ibadunmu baki daya. Wato muna cikin wata mai alfarma, wata mai albarka, kuma muna gabatar da wata babbar ibada ce wadda Allah yake so kuma yarda da ita. Muna fata Allah ya karba mana ita. Wato yan uwa, wannan ibada da muke ta azumi wata babbar ibada ce wadda take da lada mai yawa, sannan take tseratar daga mutum daga shiga wuta. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake faɗa a cikin hadisi, yake cewa ma min abdin yasumu yawman illa ba'adahu Allah bidhalika al-yawm an wajhihi an-nara 70 kharifan. Wato babu wani bawa da zai azumci wata rana, ko a Ramadana ne ko a akasin haka, da zai azumci wata rana saboda Allah, face sai Allah ya nisantar da fuskarsa daga wuta tsawon shekara 70. Ma'ana duk yayin da ka azumci wata rana, kai azumi a cikinta, ko a cikin Ramadana ne ko ba a cikin Ramadana ba, Allah zai nisanta ka daga wuta nisan tafiyar shekara 70. Kaga a ce kayi nisan tafiyar shekara 70, ai lalle Allah ya ƙara janye ka daga wuta kenan. Wannan ma babbar falala ce. Haka nan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani da neman lada, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Wato shi kanshi wannan azumin watan Ramadana da muke yi kankara ce ga dukkan zunubanmu. Sannan saboda girman lada da azumi yake da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi, Allah yana cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi na wani kuma ni zan yi sakayyarsa. Ma'ana Allah ya jingina wa kansa azumi saboda girmansa da falalarsa, kuma ya nuna cewa sakayyarsa tashi ce. Da abinda Allah ya nuna cewa shi zai saka da shi, kaga ladan ai babba ne. Saboda haka yan uwa, mu ci gaba da yin azumi, mu kuma yi shi saboda Allah, mu kuma roƙi Allah a cikinsa, mu kuma yi istighfari. Allah zai biya mana dukkan bukatu, sannan ya saka mana da gidan aljanna insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.